Abaswan TV. Duniyar nishadi. Alhaji Al-Amin mai nasara mijin Maryama. Allah ko? Alhaji Al-Amin mai nasara mijin Maryama. Da an rasa Maryam kuma na rasa duk wani abu da nan mallaka. A'a, insha Allahu ba za ka ma rasa ta ba. Tashi kai wanka ka shirya mu tafi. Wanka kuma mai nasara? A'a, ni a bar ni. Ya haka ma na yi wanka. Za ka yi wanka. Za kuma ka canza kaya saboda na zo maka da wasu kayayyakin sababbi. Na ji. Amma ya kamata a fara sallaman wa'annan tukun. Na sallami kowa da kowa. Kuna iya tafiya. Amma kafin ku bar nan ina so ku kira Maryama da anti kowa ya ji ya gani. Anti? Lawan ta kanka za a fara. Tumu. Faruku, bismillah. Anti Maryam sai da safe. Wai me ke faruwa ne Lawal? A'a. Waye kai? Waye wannan? Waye Al-Amin? Gidan waye wannan? To faɗa mata gaskiya. Ni direban mai gidan nan ne. Wai waye mai gidan nan ne? Al-Amin mai nasara. Kwaɗayi mabuɗin wahala, kwaɗayi mabuɗin wahala, kwaɗayi. Kwaɗayi mabuɗin wahala, majanyin magana. Ta shiga uku.